Yawa yalla. Salamu alaikum. Ka ga munafiki. Ofisa, lafiya muka ganki da dan sanda menene yayi? Wallahi Yalla bai wannan bawan Allah bai kamata ka tsaya jin bakin shi ba. Kamata ya ka daukai kawai kai. Kotu da shi. Mutum muka yi, mu da muna zaune da ke lafiya kullum, lafiya daidai. Garas ranchas kuma sai ki sai a kai mu kotu. Me muka yi? Ai laifin da kai mai wannan ya fi kisa. Inna lillahi. Ka firkice da shi, ka tayar mai da hankali, ba abin da ba zai yi ba halin da yake cikin yanzu. Mai babban tashi hankali. Ba abin da ba zai iya sata yanzu, zai iya kinafin, ba abin da ba zai iya abin da kai mai. To wannan kwana dai a fito da rai a ce wani kayi kaza mana. Kai dai ka san shi. Nan shi ya bamu daki. Yau wa daki ne. Ka tashi sabon kwanan na goranci, ka san dai bai da mata. Ba mata single. Yauwa. Ka dan kara mai kashi a kwano. Kazi. Wai da ma wannan magana shine aka kawo nan. Idan an yi kashi a kwano, ba sai a wanke kwano ba sai a zuba bi sai a shiga ba da shi. Kai ran gari mana. Aisha ka ji illa kabila. Ai wannan dole a tafi da kai kotu wallahi. Bisa. Kara yaka. Rikici. Kai, ni zaka bacin hanci? Ai ya zama dole a tafi da shi gidan yari. Yawwa. To a kai shi prison. Ya mu katse shi kuɗi da yawa. Sai mawu. Za a tasa na shanu. To tunda prison za a ci. Bari mu dauko jaka tunda ba sai mun dawo nan ba daga san mu yi ibada. Mu je prison din. Kai. Haka da hankali. Wannan maka tafi da shi Qur'ani sun yi mana abinci zai amana ta. Ku ba Hausa da yawa ba kuna kuna ga daki ka fito da kudade. Bude da kana ka dauko kudi. Ba mai da kai ba. Kun Allah, Najeriya an samu matsala. A naira 50 kamar kin ga nama.